Garzali Miko, fitaccen haziki haka zalika kuma shahararren mawaƙi na harshen Hausa wanda ya yi fintinkau sannan kuma ya yi shahara ta fanni daban-daban musamman ma ta fannin fina-finai. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani irin shiri namu na yau. A yau ma mun sake ɗauko muku wannan fitacce sannan kuma ƙayatacce haka zalika kuma mai abubuwa na burgewa a cikin shiri namu na yau. Kada ku manta, idan har ka kasance bako ko kuma farko a cikin wani tasha tamu, to muna masu roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan danna alama nan ta ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun saka ko kuma mun ɗaura. Na fi tabbata da ilallin zahiri Garzali Miko ya kasance mawaƙi ne wanda yake burge dubbannin miliyoyin mata ta fannin waƙarsa sannan kuma yake nishaɗantar da dubbannin mazaje ta fuskoki daban-daban sannan kuma ta yanayin burgewa a cikin salon waƙoƙinsa. Na fi tabbata da ilallin zahiri Garzali Miko ya kasance ɗaya daga cikin mawaƙan da suka yi fintinkau sannan kuma suka yi shahara ta fannin waƙa masu burgewa. Na fi tabbata da ilallin zahiri idan har kana bibiyar waƙoƙin Garzali Miko, to fa za ka ji yanayin yana burge ka sannan kuma shi ma kansa Garzali Miko yana burge ka duk a cikin salon waƙoƙinsa. Na fi tabbata da ilallin zahiri yi mana sharing bidiyo namu da kuke yi zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram. Hakan yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da zubo muku zafafan shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗaura. Na fi tabbata da ilallin zahiri mana comment ɗin da kuke yi a ƙasan bidiyo namu yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwar mu ci gaba da zubo muku zafafan ayyukan mu sannan kuma mu ƙara kore basirar mu akan mu ci gaba da kawo muku zafafan mawaƙa masu tashe har ma da wanda suke tasowa a halin yanzu. Na fi tabbata da ilallin zahiri Garzali Miko shi ma fa yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke tashi a wannan shekara ta 2020, sai ma Allah ya kai mu lokacin da za mu zo muku da sababbin waƙoƙinsa wanda ya shirya zai zubo su a cikin wannan shekara ta 2023. Yardar Allah, na fi tabbata da ilallin zahiri Garzali Miko shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙa na arewacin Najeriya wanda suke taka rawar gani a fannin waƙa ko kuma ce a fuska ta waƙa wato mai salon burgewa. Na fi tabbata da ilallin zahiri Garzali Miko yana da abubuwan nishaɗantarwa, faɗakarwa har ma da na wa'azantarwa duk a cikin salon waƙoƙinsa. Sai dai ku ci gaba da bibiyar mu domin muna roƙon Allah ya ƙara haɗa mu a kan lokaci domin mu ci gaba da zubo muku zafafan ayyuka namu akai-akai da zarar Allah ya kai mu nan gaba kaɗan.